يا شهداء يا شهداء يا شهداء يا شهداء يا شهداء يا شهداء. Assalamu alaikum ya umma, fata na kina lafiya sannan kuma kina mun addu'a. Umma na zo ziyara na ta hawaye raina bai so ba. Umma ki daina hawaye in ki tunani dan ni ban mutu ba. Turmushin da kike yi fuskar ki da haske shi ne dace da ke ban so canza ba. Kowane gida suna son garbi da shi yauke kin samu ki gode wa Rabba. Inna ga kira hawaye wai din kira sani sai na fara tunanin raunin imani. Ki tuna da kuma banin Karbala kan kare dini, to mai zaki cewa Batula na kare Husaini. Ya umma na rabauta shuhada, ki ce da shahada ki fahari. Ki bar masu gori da dukan mai gori, ke kan shirya su ko sun yi bata. Ki jure umma da firin san makiya, jarabawa ce na san zakiyata. Kan haƙorin kike burge ni ummata, kin zama jarima don kokin fafata. Zuwa ga abokai ku da ke karfi wauta, hanyar tsira ɗaya ce zage-zage babba. Godiya ga Allah da ya barki da sayyadi, sai da zage-zage jagora sajidi. Ya Allah ba ta shahada ka sada ta gurin zaharan Muhammadi. Ya shuhada ya shuhada ya